Idi na ka ne ka ta goge haka. Kuza? Wallahi mai gida, na wannan faɗan mai wa ja. Na san je Allah an ka dan tunani. Kamar wankan da tunani. Jama'a Idi har ka fara zuwa zance. In kai to me yake ce mata Idi? Kai dai mai gida, ni sirri ne. Da wani za ka jaman Idi ga mu da kai Idi kana da hankali Wallahi ban yi tunanin zai kare Allah daga siyo abin nawa jejiyar su yana 30,000 fesa haɗe yanzu fesa kuma kawai ƙaramin da shi wallahi ba sai zai kare ni Allah ya kada ka mai gida ko zo raka ka fiye a unguwar da zaka ji akwai ne